wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce da sahabbai, ya ce Allah ya nuna mun cewa ana muku jarabawa a cikin kabari, ya ce ku nemi Allah tsari daga azabar kabari da fitinan kabari. Ta ce fa inda zalika dajjal muslimuna dajja, sai musulmi suka barke da sowa suna kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce kukan ku ya sa za a fasa ba za a fasa ba. Ya ce wallahi akwai fitina, an nuna mun cewa ku al'ummata za ku sha fitina, za ku sha jaraba, za ku ga jarabawa in an shiga kabari. Ai ba shiga kabarin bane, me zai faru a cikin kabarin? A ce ga ɗakin ka nan, duk wani ɗaya daga cikinmu nan idan ya yi laifi aka kai shi kurkuku, ana fa ba shi abinci, ana fa ba shi abin sha, yana zuwa ya fitsari ya dawo, yana shakar iska, zai iya canza riga. Ta yiwu ma waɗansu na cikin sel ɗin ya ɗan yi magana da wani, amma za ka shiga inda ba za ka sake magana da kowa ba.